Yusuf daga yare. Kungiyar mu ta rarara TikTokers Adamawa. Kungiyar mu ta rarara TikTokers Adamawa. Kungiyar mu ta rarara TikTokers Adamawa. Bani sautin rarara. Sarkin wakar kasar Hausa. Allah rene, Allah rene. Sarkin wakar kasar Hausa. Allah kuma sa. Sarkin wakar kasar Hausa. Allah jabudu amada. Sarkin wakar kasar Hausa. Tara dan mariwalli ne. Sarkin wakar kasar Hausa. Min don gidi, min don gidi. Sarkin wakar kasar Hausa. Adali mutumin kirki. Sarkin wakar kasar Hausa. Kungiyar mu ta rarara TikTokers Adamawa. Kungiyar mu ta rarara TikTokers Adamawa. Abdullahi Alhikima wazirin sarkin wakar kasar Hausa. Dr. Dauda rarara ai ba za su iya ba. Dr. Dauda rarara ai ba za su gwada ba. A bar wa turai turanci. Dr. Dauda rarara. So Bahaushe kai Hausa. Dr. Dauda rarara. Sarkin wakar kasar Hausa. Dr. Dauda rarara.